Oh yeah. Come on. Ina ango. Kana kallon sa. Come on. Sai ka tafa maka. Tafa maka dana ne kai dana. No. Ango ne dana. Come on. Atafa muku da Allah. Atafa muku. Put your hands together. I think atafa maka dana. Mun ga tafa muku. Come on. Oh yeah. Go. Come on. Come on. Oh yeah. Birthday. Birthday da uncle. Ga amarya. Come on. Oh yeah. Oh yeah. Hajiya da buci Abila ai gara buci Amina dan nan ne nan ga da rana. Buci yayi buci da dan ne muka kore matan garin uwa an nuna musu kore buci. Domin samun bidiyoyinmu, ku yi subscribe a Hausa Hope.